من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين تكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجينا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا ابدا بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شين رانر لتنين شاترا غواتان هدو شكرا دبو بيو دا إشرين دا تايا ميلادية أما إنجيما لمن تاريخي zamu ci gaba da tafsir na alqur'ani da muka saba yi a kowace rana a cikin wannan wata na ramadan muna fata Allah shi taimake mu kuma kafin komai wannan safiya mun tashi da rashi na mahaifiyar makwabcinmu aljida'u muna fata Allah ya ga mahaifiyarsa muna fata Allah ya gafarta mata Allah ya sa ta huta na farko yana daga cikin baiwa da Allah ya mana a makarantar nan shine na dacen makwafta gabas da yamma kudu da arewa makarantar nan ta dace makwafta irin dawainiya da yara ka san abu ne na sai hakuri yaranka da ka haifa ma zaka ga kullum hakuri kake yi da su dan haka duk wanda ya makwaftaka da makaranta to aka ganshi kuma yana ta hakuri da dalibai to abun a jinjina masa ne kuma a yi masa addu'a ta fatan alkhairi domin yaro zai shiga yayi banna yayi ba daidai ba wani abu mu iyayen makaranta ma ko jin labari ba za mu yi ba ta hannun wanda aka yi ma abun sai dai mu ji abu ta wani wuri to muna fata waɗannan makwabta na makaranta Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi Allah ka sa mu yi tarayya cikin ladan wannan aiki da muke na tarbiyyar yara ita kuma mahaifiyar wannan bawan Allah abokinmu makwabcinmu aljida'u da ta riga mu Allah ya gafarta mata Allah ya sa ta huta zuri'ar da ta bari Allah ya sa masu albarka Allah subhanahu wataala ya sa can tafiye mata nan mu kuma Allah ka ba mu taddata cikin imani albarkacin alqur'ani to al'umma idan ba mu manta ba a jiya muna cikin tarihin annabi shu'aibu daga cikin annabawa da Allah ya lissafo mana a cikin suratul a'raf wato an fara da annabi nuhu aka kare tarihinsa aka shigo labarin annabi hud aka gama aka shigo annabi salihu to daga annabi salihu sai aka shigo annabi lut to daga annabi lut shine muka shigo tarihin annabi shu'aibu muna kan tarihin lokaci yayi mana halinsa to daga cikin abubuwan da shi annabi shu'aibu ya ja hankalin al'umma sa shine suna tauye awo wato idan sun zo aunawa mutane kayansu su in su za su auna idan abu kwano goma ne to za su san yanda suka yi in ka ce kwano goma in sun baka sa su baka tara alal misali idan kuma da za ka kawo kwano goma kai ka zo saida masu idan suka zo auna shi za su san yanda suka rage shi shi ma ya koma tara ala sabilil misali to shine annabi shu'aibu ya ja hankalinsu akan wannan aiki sannan su martanin da suka maida qalal mala'ul ladzina istakbaru min qaumihi manyan kafiran masu fada a ji daga cikin mutanansa suka ce to lanukhrijannaka ya shu'aibu
ya kai Shu'aibu za mu fidda ka daga cikin garin nan namu ba kai kadai ba wallazina amanu ma'aka min qaryatina da waɗanda suka yi imani tare da kai za mu fidda ku daga cikin garin mu ko kuma bisa wani sharadi aw la ta'udunna fi millatina ko kuma ku koma cikin addinin mu kana sai ce aw law kunna karihin ko da muna kin addinin naku ba mu yadda da shi ba ba mu so sai ku ce sai mun koma addinin ku mu lura da wani abu guda biyu cikin wannan ayi abu biyu suka fada suka ce la nukhrijannaka ya shu'aibu za mu fidda ka daga cikin garin mu da kai da jama'arka na biyu kuma suka ce ko kuma mu yi sharadi cewa ka koma cikin addinin mu to amma da ya tashi ba da amsa bai dauko magana fiddawa daga gari ba dan wannan bai cikin abun da ya dame shi sai ya dauko labarin komawa addinin sai ya ce qadiftaraina ala allahi kaziban in uduna fi millatikum ba'da izna jana allah minha kaga bai dauko magana hidda shi daga gari ba shine awa daukun na kari hina koda muna kin abun ba mu son wannan addinin naku sai ku ce sai mun koma cikin shi sai ya ce to qadiftaraina ala allahi kaziban in uduna fi millatikum mun kirkirawa allah ƙarya kenan idan muka koma cikin addinin ku ba'da izna jana allah minha bayan allah ya tseratar da mu daga wannan mugun addini wama yakunu lana bayyuwa gare mu an na'uda fiha mu koma cikin wannan addini illa an yasha allah rabbuna haka allah ya so cewa mu mun tsaya kan gaskiya ba za mu koma kan addinin ku ba wasi a rabbuna kulla shay'in ilman ubangiji ya yarwaci komi bangaren sani ya san cewa hanya biyun cewa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin yace ala allahi tawakkalna mu ga allah muka dogara yace to mu kuma da kuke magana ko ku fidda mu gari ko kuma mu koma addinin ku ga roko zamu yi ma allah rabba naftaha bainana wa baina qaumina bil haqq allah kai hukunci tsakanin mu da tsakanin waɗannan mutane hukunci na gaskiya wa anta khairul fatihin allah kai ne fiyayyen masu hukunci dan haka idan kan gaskiya muke allah ka nuna aya yace aya wa qala al mala'u alladhina kafaru min qawmihi la in tabatum shu'ayban innakum idhal lakasirun wa qala al mala'u alladhina kafaru min qawmihi ma sufada aji daga cikin kafirai na mutanen annabi shu'aibu suka ce la in tabatum shu'ayban suke gaya wa kananan suka ce har in kuka bi shu'aibu innakum idhal lakasirun kun zama hasararru har kullun zaka samu da'awa wanda yake kan ƙarye shi kafirin kafin ma ka tuhumce shi shi zai fara tuhumar ka yana nuna kai mutumin banza ne maimakon kai ka tuhume shi to shi zai sauri ya riga malam masallaci ina fata an gane to kaga yanzu nan waɗanda ba su yi imani biya suke gayawa ƴan uwansu cewa la in tabatum shu'aiban innakum idhal lakhasirun in kuka bi annabi shu'aib kun zama asararru anan kuma akasin haka ne ai waɗanda ba su bi annabi shu'aibu kan wancan barnar da suke yi ba suka daina barnai suka dawo kan titin annabi shu'aibu su ne masu asara amma sai suka yi sauri suka fada dan ka a fada masu ina fata an gane kamar barawon da ya kekashe ne in an biyo shi sai ya ihu barawo ya tadda wani ya kaima wani bugu yana nan shi ba shi bane ina fata an gane to shi ma wannan riga malam masallaci kafin a ce musu hasararru su ne suka yi sauri suka gaya wa mu'minai kenan in ka gaya musu ma ramawa kai yace yaya fa akhadhathum ar-rajfatu fa adbahu fi darihim jasimin fa akhadhathum ar-rajfatu sai girgiza kasa ta kama su fa adbahu sai suka waye gari fi darihim cikin gidan da jinsu jasimin suna gugurfani kowa ya durkusa sai yace yaya الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين الله ce الذين كذبوا شعيبا kaga wadanda suka ƙaryata annabi shu'aibu ka allam ya gano fiha kamar ba su ne aka halitta a wannan garin ba Allah ya gama da su Allah ce allazina kazzabu shu'aiban lalle wadanda suka ƙaryata annabi shu'aibu kanu humul khasirin su ne masu hasara to yau akwai wani abu da nake so mu biyo na tarihi idan kadiba tafsirai
zaka ga a cikin tafsiri ana cewa annabi Musa lokacin da suka yi gwagwarmaya da Fir'auna ya tafi Madiyana zaka ji ana cewa Madiyana da yaje kiyon da yayi gidan annabi Shu'aibu ne ya zauna na san duk mai karanta tafsiri zai riga ganin wannan za a ce annabi Musa da ya tafi Madiyana gidan annabi Shu'aibu ne ya zauna yayi kiyo hayo aure daga gida to idan muka dauko wannan tarihi kuma na yau ina so ku tuno cewa mun tarihin nan a jere suka taho akai labarin annabi Nuhu akai na Hudu akai na Salihu akai na Lut yau mun shigo nawa na Shu'aibu to ina so ku biyo mu baya a hankali mu ci gaba da maganar na annabi Shu'aibu mu ji shin annabi Musa sun ma yi zamani daya ne da annabi Shu'aibu ko ma ba su yi ba mu bi karatu yace yaya فتولي عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين فتولى عنهم سيجو يا قبل سوى قال يا قيام سيجي يا قوم يا قوم تاني انجوا النبي شعبه يتي لقد أبلغتكم رسالات ربي يتي نا اسمكو دا ساقنن أبنجينا يتي ونصحت لكم نايمكو نسيها amma gashi ba ku yi amfani da nasihan nan ba habbala iya fada muku yace fa kai fa asa ala qaumin kafirin ya za a yi in samu damuwa akan abin da ya samu mutane kafirai saboda haka da kuna jin nasiha da abin bai same ku ba yace yaya wa ma arsalna bi qaryatin min nabiyyin illa akadna ahlaha bil ba'sa'i wa darra ila allahum yadarraun Allah ce dama haka al'amarin yake wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin ba mu taba aika annabi a cikin wata alƙarya ba kowane annabi daga cikin annabawa illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wa darra'i face sai mun kama mutanen wurin da tsanani da cututtuka idan aka yi masu wa'azi suka ƙaryata sai a samu wata jarabawa a yi masu wai da Allahum yadarrauna ko za su yi tawazi'u kuma ba wannan ba har zamani da muke ciki yanzu duk abin da kaga zai same ka na jarabawa yana samun ka ne a matsayin wa'azi ko za ka yi nazari ka gyara mugun halinka ba ƙaramin taurin kai bane da lalacewa dan adam jarabawa ta same shi akan wani laifi da yake kuma ya ci gaba da ƙarin wannan laifin amma bushewar zuciyar dan adam zata sa a kama shi yayi sata a kai shi kurkuku ya zaman shekarun ya ƙare kuma ya fito ya ƙare yin wata sata wani kasuwa za a tada shi yayin kan aljihu ya sha da kyal abu gai amma kuma ya ƙara har wata kasuwa ya je ya sata shi ma wa'azi ne nan aka yi mashi duk abin da kake kaga jarabawa ta same ka to ya isa in kana da hankali ana neman tubarka ne fa kafin jarabawai to sai ya zama baka samu ma tuba kafin jarabawa ta same ka ba har kuma jarabawa ta zo ta same ka a cikin wannan mugun aikin amma kuma wai bata sa ka wa azantu ka bari ba wannan kana nuna ma Allah na je nayi ne domin baka da sauran abin da zaka faɗi tunda har jarabawa ma ta same ka cikin abin kuma ka san dalilin wannan laifin ne ya kamata ka wa azanci kanka da kanka ai kuma ka gode wa Allah da har ya jaraba ka kan wannan laihin naka dan ka gyara to shine Allah mai girma daukaka ya ce haka rayuwa take wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wa darra'i me dalilin da ake jaraba mutane la'allahum yadarrauna ko za su yi tawadi'u su dawo daga mugun halin su sai ya ce yaya ثم بدلنا مكان السيئات الحسنة حتى أبوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بما كانوا يكسبون فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون أنا نن الله يقول ثم بدلنا مكان السيئات الحسنة إذا أكي مسئلون وننجرب وقوضا سيارة أي كنسو sai kuma mu canza wannan mugun bala'in da ya same su Allah kuma ya kawo masa kyakkyawan yanayi hatta afa hasu zo su yawa maimakon su yi tawadu wa qalu sai su ce a'a qadama sa'aba anadarra wa sarra ai da ma iyaye mu masu hadu da jarabawa sun hadu da samu sun hadu da rashi kenan idan wata jarabawa ta same shi kan hanyar da yake bi ta lalacewa ko ta bata ko ta cuta ko ta damfara ko ta sata sai ce to ai dama wannan halin ne ma ne ya gaji haka
aida ma inda nema ne wata ran ka samu wata rana ka rasa kuma duk abin da kake aida ma wata ran sai ka samu jarabawa saboda haka zancen ya gyara bata taso ba cha zai dama haka abun yake to su ma wadancin haka suke cha sai su ce kadama sa'aba an darra wa sarra ai mu ma iyayenmu irin wannan ya same su saboda haka nema ne ya gaji haka wata ran a samu wata rana a rasa ana cikin haka fa akhadnahum sai mu kama su bagatatan kwatsam in aka ce bagatatan shine ba zato ba zamani ba sa maka rana ba wahum la shuruna ba su san ma abun zai same su ba sai dai kwatsam su ji su kawai cikin shi sai Allah ya ce walaw anna alal qur'a amanu wadda qawla fadana alaihim barakatun minas samai wal ardi walakin kadzabu fa akadnahum bima kanu yaksibun Allah ce walaw anna ahlal qur'a da dai mutanen garuruwa amanu za su yi imani wata kausu ji tsoron Allah ya zama baka cutar kowa baka zaluntar kowa baka tauye haƙin kowa su kanana sun yi biyayya ga jagororin su su kuma jagorori sun yi masa adalci ni ban ga laihin adalci ba kowa ya zama mutum yanzu akwai mai so a cuce shi ya akai ka cuci wani akwai mai so a yi mai ƙarya ya akai kai mai wani ƙarya akwai mai so a yi mai ƙazahi ya akai kai mai wani ƙazahi akwai mai so a bata diyar shi ya akai ka bata diyar wani akwai mai so a bata kanwar shi ko yayin shi ko matar shi ko uwar shi duk wanda zaka bata daga kanwar wani sai yayin wani sai diyar wani sai uwar wani tunda baka so kai ya akai kai kana so a bugi hancin ka kaje sayayya ya akai ka zo kana dariya kana cewa na bugi hancin shi duk abunda baka so ya akai kai ma wani shi da za a tunbaye ka baka so ai ma kazahi baka so a cuce ka baka so a zalunce ka to kuma duk abun da ka sani na adalci kai kuma kana so ai maka shi ko baka so ai ma adalci to kai kuma ya akai ka gazayi ma wani randa bawul za a je daga kafa ka dan ka ba wani ya wuce baka iyawa gani kake kai in akai haka an more maka kuma kai da zaka shiga kana so a daga ma kafa kai kuma zaka daga mu wani ba ka dan za a yi ma tukin maza ka hiddo kafa ka hiddo hannu kana zagin mutum haka kuma kai ba ka sab ka motar nan sai kai in dai kuskure ne a tuki baka isa ba sai kai kuskure to kai kuma ana yi ma kai zagi to yanzu kai zan tambaye ka da ka hiddo hannu kai da kuwa wani kila bawan Allah yana zanne motar nan tare da ƴaƴan shi da iyalin shi ka zagai dan Allah ya zai ji wani kuma kila sarakko shi ma ya dauko zai kai wani wuri sai ka zagai kai ba kana son mutunci ba to ya kace mutuncin wani duk wani abu na alkhairi kana so ya same ka to nan aya ke gaya mana da a ce kowa zai yi hakuri ya tsare haƙin kowa ya ki cuta kowa ya ki zalunta kowa Allah ce wallahi da kun rabu da wahala haka wannan aya take gaya mana yace walau anna ahlal qura da mutanen garuruwa amanu za su yi imani wata kausu ji tsoron Allah kowa ya tsare doka Allah yace lafata hana alaihim barakatun minas sama'i wal ard Allah ce da albarkoki na sama da na ƙasa sun baibaye al'umma sai Allah ce asha walakin kazzabu sai dai sun ƙaryata da suka ƙaryate fa akhadnahum bima kanu yaksibun sai muka kama su bima kanu yaksibun sababiyya aikin da suke yi shine rayuwar da al'umma suke yi abinda suka aikata suke girba shine fa akhadnahum bima kanu yaksibun duk wanda ya hake zalunci da cuta to shi ma shi da zaman lafiya sun yi ban kwana idan kai jagoranci aka baka na al'umma kace bari ka sace kudin kasa inda za ka zanna ka ci ma sai ya gagare ka kuma misali waɗanda Allah ya ba jagoranci idan suka yi adalci suka taimaki al'umma su suka ba kowaɗanne ilimi da abun yi su din sai su zanna su ci nasu dama ka san su yayi yawa sai su ci a natsai saboda ka ƴan makowa
to amma yanzu tun da ka handa mai ka hana kowa to waɗanda ka matsa yi sun hana ka kana tsukaci sai dai ka hizga ka ta waje ka koyo wani wuri ka zanna ka ci to kuma dama duk wadata kana so ne ka zanna ai cikin ahalin ka nan take da dadi yanzu in tambaye ka a dauke ka yi a kai ka wani lungun da baka san kowa ba kowa bai san ka ba sai a baka wadata can a ce nan zaka zanna ka ka ƙara dawowa wurin wanda ka sani dan Allah wadata za ta yi ma dadi ai kana so ne cikin garin ku cikin dangin ka cikin al'umma ka wanda kuka tashi tare ka wataya haka dan adam ke so a rayuwar shi ko ba haka bane to yanzu shikenan kai babba yanzu da ka wasga ka gudu kasar waje can ba a san ka ba ba can ka tashi ba ba can ne dangin ka ba wa za ka burge kuma shi wannan wanda yake kallon manyan nan da an magana tabbas zai ga shugabannin nan suna zalunci shi ma da zaka same shi yana awo a ma'auna sai ya cuce ka gishiri in yana sai da ya cuce ka idan da zaka koma Lagos shi kuma wanda ke kauye ka rika aiko mai kudin noma cikin abun da ka aiko mai din sai ya cuce ka kauyen zaka ji suna cewa wawan ka nawa ka san me wawa wanda yace gari neman kudi ya rika aiko mai kudi ye mai noma gida ai wawan ka nawa cikin wahala sai ya cuta mai tifa sai ya gadon karuwa can tsakiya ya lotsa kowa wanda ka taba da ka shiga hudda shi ya san kalan nau'in ha'incin da yake yi saboda haka shi ke nuna maka bakin damar da ya samu ce nan yake zalunci da can din ya samu waɗanda yake zagi shugabanni shi ma cutar zai tun daga iya damar shi da ya samu nan ma yana cuta walakin kazzabu shi ne a sha wannan ba'u sababiya ce walakin kazzabu sai dai sun ƙaryata fa akhaznahum sai muka kama su ta wani dalili bima kanu yaksubuna saboda abinda suke aikatawa ne dan haka akwai buƙatar mu gyara halaye mu gyara ɗabi'u na Bahaushe dambu in yayi yawa bai jin mai amma ni na yi imani da za a kawo tanki na mai a kwarara ma dambun nan gaba Aba min ahalul qura ayyatihum ba'suna bayatan wa hum na'imun Allah mai girma da daukaka yace afa amina ahalul qura ayyatihum ba'suna bayatan shin yanzu mutanen garuruwa sun amince suna ganin sun shantake duk abun da suke bala'in mu ba zai zo ya same su ba bayatan da daddare wa hum na'imun suna bacci suna ganin shikenan ina fata an gane shine afa amina ahlul qura ayyatihum an dinna zaka kaddara la a wurin sun amince cewa bala'imu ba zai zo ya same su ba bayatan da daddare wa hum na'imun suna bacci yace aw amina ahlul qura ayyatihum ba suna duhan wa hum yal'abun aw amina ahlul qura koko mutanen garuruwa sun amince nan ma zaka kaddara ayyatihum ba suna duhan bala'imu ba zai zo musu da hantsi ba wa hum yal'abun suna wasa shine shin mutane sun gamsu duk abun da suke yi sakamakon wannan abun suna ganin ba zai zo ya same su ba sai Allah ya ce afa aminu makrallah fala yamanu makrallahi illa alqawmul khasirun afa aminu makrallah koko sun amince makru anan bala'i sun amince bala'in Allah ba zai zo ya same su ba Allah ce fala yamanu makrallahi illa alqawmul khasirun ba mai amincewa ya ga duk abun da yayi ba abun da zai samai sai mutane hasararru duk mai hankali ya san cewa da ya zunguro bala'i zai fado mashi ina fata an gane sai Allah ya ce awalam yadil ladina yarisuna larda min ba'di ahliha allahu nasha'u wa sabnahum bi dhunubihim wa nadba'u ala qulubihim fa hum la yasma'u Allah ya ce awalam yadil ladina yarisuna larda shin ban bayyana ga mutanen da suka gaje kasa ba min ba'di ahliha bayan mutanen ta bayan an halakar da waɗancan ko waɗanne mutane shine da aka yi annabi Nuhu ya wuce
shin ba a yi wa mutanen annabi Hudu bayanin ga abin da ya faru da mutanen annabi Nuhu bane? Shin sannan bayan an gama da mutanen Hud, mutanen Salihu ba a yi musu bayani ba? Ku sheda ne mun karanto tarihin kunji. Bayan wuce wannan annabi Lut da yazo ba a gaya wa al'umma shi yadda akai da mutanen Salih ba, to su ma waɗannan mutanen annabi Salihu ba ai mutanen annabi Shu'aibu din nan yanzu da muke magana ba an masu bayanin yadda akai da waɗancan ba, to shine Allah mai girma da daukaka yace shin ba ai masu bayani ba. Allah na sha'u da mun so su ma wasabnahum bizunubihim, da zamu safe su da bala'in su na zulubin da suke aikatawa. Wa nadabu ala qulubihim, Allah yace mun zamu rufi akan zukatan su fahum la yasma'una, ba sa ji irin na fahimta. Akwai bashi da muka yi magana da kudazu nace tarihin annabi Shu'aibu da annabi Musa da ake badawa a tafsiri cewa wai annabi Shu'aibu kiyon nan da yaje yayi ake cewa gidan annabi Shu'aibu ne, annabi Musa ake cewa kiyon da yaje yayi gidan annabi Shu'aibu yayi shi. Yanzu tarihin da muka dauko na wanda annabi muke yi yau na annabi Shu'aibu, sai Allah ya ce tilkal qura, tilkal qura naqsu alayka min anba'iha wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyuminu bima kazzabu min qabl kadhalika yadbu Allahu ala qulubil kafirin. Allah ce tilkal qura, wadancan alqaryu na wadannan annabawa da muka dauko tarihin su tun daga annabi Nuhu zuwa nan. Allah ce na qussu alayka, muna bada labarin su shine na qussu alayka min anba'iha, muna baka labarin su ne daya bayan daya ga abun da ya faru. Yace wala qad ja'arhum rusuluhum bil bayyinati, manzannin su sun zo musu da hujjoji na gaskiya, shine wala qad ja'arhum rusuluhum bil bayyinati, amma fa ma kanu li yu'minu, basu kasance sun yi imani ba, bima kazzabu, da abun da suka karyata min qablu kafin yau, kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, kama haka Allah yake yin rufi akan zukatan kafirai. Sai Allah ya ce wa ma wajadna li aksarihim min ahad wa in wajadna aksarahum la fasiqin. Allah ya ce wa ma wajadna li aksarihim min ahadin, da yawa daga cikin su ba a same su da alƙawari ba. Wa in wajadna, mun samu aksarahum, yawancin su la fasiqin, fasiqai ne. Sai Qur'ani ya ce yaya, summa ba'asna min ba'dihim Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi fadhalamu biha fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. To ga aye mun zo kanta, sai Allah ya ce summa ba'asna, sai muka aika min ba'dihim, bayan wucewa waɗannan annabawan sai muka aika Musa, annabi Musa, bi ayatina, da ayoyin mu, ila fir'auna, zuwa ga anne fir'auna, wa mala'ihi, da jama'arsa, fazalamu biha, sai suka yi zalunci da ayoyin. Don haka kenan in ka gane annabi Musa ba su yi zamani da annabi Shu'aibu ba, yadda ba su yi zamani da annabi Nuhu ba, ba su yi zamani da annabi Hud, da annabi Salihu, da annabi Lut, shine Qur'ani ya ce summa ba'asna min ba'dihim, tare ba su. Ina fata an gane. Kuma baka sani ba, ba wai aya ba, guntu ko kwata aya ka samu wadda tace wancan mutumin ma annabi ne, baka samu wanda shi annabi Musa ya je ya kiyo gidansa. Kawai dai ta wannan ƴan matan guda biyu sun ce wa abuna shaykhun kabir, iyanan suka tsaya, amma ka ce ma annabi ne, wala baka samu ai. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma daukaka ce fanzur, ka duba kaifa kana aqibatul mufsidin. Sai dai dama yawancin abin da al'umma suke yi idan suka ga abu a cikin tafsiri can magabata sun taba rubutawa, to abin da za su dauka wannan magana haka take shikenan, kamar su din ba mutane bane, ya kamata su lura da Qur'ani. Wancan mutumin da ya rubuta tafsirin tayyuka shi karatu, tunda ba manzo bane, ba annabi bane, makaranta aka kai shi, shi ma ya je yayi karatu, to waye ga ma kai da kaje kai karatun ba kai wanda ya hishi ba, amma da yake ya rubuta shi kenan sai ka yadda. Kuma qoha tadabburi, wato lura da ayoyi, ba a ruye ta ba daga nan har tashin kiyama, ce akai afala yatadabbaruna alquran kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, sai aka ce mi liyadabbaru ayati, dan haka zaka iya tadabburi ka gano abinda mutum shekara 1000 da ta wuce bai gano ba. Dan haka kowa tadabburi ba taba rubuta ta ba, shine ka tsaya ka lura da ayoyi ka gane abin da ke zuwa yana dawowa, ba a rubuta ba har abada. Dan haka ko kaga wani a tafsiri ya rubuta abu, na farko in ka gani kakka yadda, sai ka tabbatar ayoyi sun tabbatar da magana. Ina fata an gane.
sai Allah mai girma da daukaka ya ce yaya wa qala musa ya fir'aun inni rasulun min rabbil alamin wa qala musa dan haka ga tarihi yanzu kuma mun gangaro mun gama da tarihin annabi shu'aibu yanzu mun taho tarihin wa tarihin annabi musa wa qala musa sai musa ya ce ya fir'aun ya kai fir'aun inni rasulun min rabbil alamin yace ni manzo ne daga ubangijin halittu haqiqun haqiqun alayya alla aqula ala allahi illa alhaq qad jidukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'i bani isra'il haqiqun alayya yace wajibi ne akaina allah ya azamani alla aqula ala allahi illa alhaq kayin fadi komi dangane da allah sai abun da ya zama gaskiya ne yace qad jidukum bi bayyinatin min rabbikum nazo muku da hujjoji daga wurin ubangijinku yace fa arsil ma'i bani isra'il ka saki bani isra'ilan da ka daure su ba cas ba as saka suka ba su yanci dan haka daya daga cikin sako na wa'azi in kaga ana zalunci yi magana dan haka shi ma annabi Musa zaluncin da ya gani na farko shine an daure bani isra'ila ba haki sai ce ranka dade saka su ina fata an gane saboda haka kai ma yanzu duk inda kaga wata matsala yi bayanin ta duk abinda Allah ya fahimta da kai kaga akwai matsala a talakawa take su ne ba su hakuri su yi ma gwamnati biyayya su yi ta tsuwa a gwamnatin ce ta kama boda ta matse cikin gida ba abinci duk inda kaga matsala yi bayani a ce akai su yi hakuri suka kin hakuri koko hakurin suka yi suka ga za su mutu yi bayani shine ce fa arsil ma ibani isra'il yace yaya ala in kunta zida bi ayatin fad biha in kunta min asadiki kala sai fir'auna yace to kaji fir'auna nan yazo shi ma da adalci kala yace to in kunta jita bi ayatin idan ka zo da wata hujja mai nuna cewa kai annabi ne fa'ati biha ka zo da hujje mu gani in kunta mina sadiki ne in kana cikin masu gaskiya saboda haka zo ka kawo dalilinka to irin wannan abun muke so hukuma idan ka fadi abu ba ta gaba daidai bane kira ka ta neme ka dalili kar a kama ka kawai a kulle a binciki ina dalilinka tayyu idan ka zo fada aka zo ana bayani cikin hadawa ma kaga wani ya girgira kai yana gaskiya ne kwarai kuwa ai gaskiya ita ma'ruf sananna abu ce na shaga ya muku nan akwai lokacin da aka kai ni koko da za ka ga na daure ni sai aka tsaye da ni ana man bayani bayan kanta ɗan sanda har su fara girgiz da kai suna gaskiya ne mallam billahi lazina kan kanta na gamsar da suna ci gaba da bayani eh kawai bibi on ya shigo yace wai wannan za ku tambaye shi wani karin bayani ai in za ku bari ya magana wannan har abada bai dauruwa maza kuje ku kulle shi bakin sa ya gare saboda haka inda za a bari kai magana saboda magana ka kai ba taka bace ta wanda yayi kowa ce yace yaya falqa asahu fa idha hiya subanun mubin falqa asahu take sai Musa ya jefar da sandarsa ba an ce ya kawo aya dalili da hujja ba yana jefar da sanda fa idha hiya subanun sai gata ta zama katon macijiya mubin zahiri duk wanda ke wurin ya gani ba a boye ba ya kara وَنَزَعَ يَدَهُ فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ وَنَزَعَ يَدَهُ سَيَ تِرِ حَنُّنْسَ يَنَا تِرُو حَنُّنْ فَإِذَا هِيَ سَيَغَ حَنُّنْ يَا زَمَ بَيْضَاءُ فَرِكَر لِلنَّاظِرِينَ غَمَا سُكَلُّو بَا فِرْعَوْنَ كَدَ يَا غَنِي بَا لِلنَّاظِرِينَ دُو وَنْدَ كِي وُرِنْ يَا غَنِي تو يا يا قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم قال الملأ من قوم فرعون سي جماعه daga cikin mutanen fir'auna suka ce inna haza la sahirun alim wannan ai sihiri ne to a wani wuri ka kuma ce ce akai qala lil mala'i hawlahu inna haza la sahirun alim a wani wuri fir'auna ne aka ce fir'auna sai ya gaya wa mutanen sai ya ce wannan masihirci ne daga ni a irin wannan ne karamin sani kaga nan ai ce akai mi qala lil mala'u min qaumi fir'auna kenan mutanen suka yi magana suka ce wannan abin sihiri ne a can kuma qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun alim can kuma me ya faru can shine yayi magana ya gaya wa mutanen kenan aya tana gaya maka
tattaunawa ce tsakanin su yace musu wannan abun sirri ne suka ce gaskiya wannan abun da gani sirri ne idan aka yi haka kowa bai fadi ba to shi kuma jahili yana yace kaga qur'ani ma ya tuka da warwara can an ce musa yayi magana nan kuma an ce jama'a kuma tattaunawa ce tsakanin al'umma kai da kanka zaka yace kai wance mutumin shaygen kanshi ne kace kai ai bai da dama gaskiya ku duka kowa ya fadi kenan ina fata an gane balagar qur'ani sai yace yaya yuridu ayyukurijakum min ardikum famadha ta'murun yuridu ayyukurijakum min ardikum yana so ne ya fidda ku daga cikin kasar ku saboda haka gorin kasa ya shigo kenan yana so ya cusawa al'umma kiyayyawa kiyayya annabi Musa domin da an zo ana cewa to bako ne to an daina zancen gaskiyar da yazo da ita kenan dan haka yanzu yana cewa yana so ya raba ku da kasar ku kenan yana so ya anshe mulki daga hannunku girma yake nema sai ce to fa ma za ta murun me kuke umarta ta me shawara ya kuka ga za a yi kalu alu arjihi wa akahu wa arsil fil mada'in hashirin kalu sai suka ce to shawara mu mu arjihi jinkirtar da shi ka hana shi tahiya ka ce ya jira wa akahu da shi da dan uwan nasa wa arsilka aika fil mada'in a cikin garuruwa hashirina ayo taro ba ta kamashi sihiri ba to a kira gwanayen sihiri waɗanda suka kware ai yanzu yazo da farin hannu da sanda saboda haka wannan sihiri ne a nemo waɗanda suka fi shi sihiri a yi muƙabala su ƙure shi ya tuka ya tuka bi kulli sahirin alim ka aika su zo maka da duk wani mai sihiri alimi masani a kan sihiri a zo da shi ƙwararru yaya wada asaratu fir'aunu fir'auna wada asaratu fir'auna qalu inna lana la ajran in kunna nahnul ghalibin ai shine mafa'ulun bihi din yace wajaa asaratu asaratu kuma sune fa'ile a wurin jaa kuma shine fi'ilin jaa fi'lu madin mabninun ala al-fathi asaratu fa'ilun marfu'un fir'auna maf'ulun bihi mansuban bil fathati zahirati ala al-akhir shine wajaa asaratu fir'auna sai masu sihiri suka zo wa fir'auna to ko da suka zo tunda ba aiki bane yanzu da Allah ya ce kai sallah ka tambaye ka ce nawa zai biya ka to da yake aiki ne na neman duniya kalu sai suka ce to ranka ya dade inna lana la ajran muna da lada in kunna nanul galibi ne in mu ne masu rinjaye shi in muka yi muqabala nan muka kada shi nawa za a ba mu saboda kada su yi aikin banza amma yanzu ba azumi muke yi ba sai ka tambaya an gaya ma lada kai bawa ne Allah ya ce kai kawai zaka yi ina fata an gane to shine anan sai me ya faru ala na an wa innakum lamin al muqarrabi ala sai fir'auna yace na'am lada kai akwai lada yace wa innakum lamin al muqarrabin kuna cikin makusantana har in kuka yi rinjaye to cikin ku za a ba wasu ministoci a ba su ofisoci saboda haka akwai matsayi da za a ba ku ku ne yan fada kusa kuke yaya qalu ya musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulkin qalu sai suka ce ya musa dan haka yanzu an gama jinga kenan an kare shawara yanzu an taho filin daga eh qalu suka ce ya musa imma an tulqiya shin kai ne zaka jefa fara jefa kayanka na mu'jiza wa imma an nakuna nahnul mulkin ko ku mu ne farkon da zamu fara jefawa ya annabi Musa yace ala alqu balamma alqaw saharu ayunan nasi wa tarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim ala sai yace musu alqu ku fara jefawa yace ku fara jefawa tukunna falamma alqaw lokacin da suka jefa saharu ayunan nasi sun sihirce idanuwan mutane tabbas wastarhabuhum kuma sun tsorata jama'a idan ka diba a wasu surorin na Qur'ani zaka ga an ce sun jefa igiyoyi ne macizai ai yazo da maciji ɗaya ne ko to su igiyoyi suka zo da ita suka jefa suka koma macizai ko ina maciji kake gani yana wali maimakon shi da yazo da sanda guda ɗaya wastarhabuhum Allah ya ce sun tsorata mutane sosai waja'u bi sihrin azim Allah ya ce sun zo da babban sihiri shi kanshi Allah ya girmama sihirin nasu yace sun zo da sihiri mai ban mamaki mai girma saboda haka gobe idan Allah ya kai mu
za mu ji yadda ta kaya ya aka kare tsakanin mutanen annabi Musa da mutanen Fir'auna da shi kuma Fir'auna abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ka ba mu lada wanda kuma muka yi kuskure